da mahaifinmu den ya faɗi shi, kuma bahaushe ke cewa duk abun da kaga ya koro kusu kaga ya faɗa wuta to ya wutan nan zahi, ko kaso ko kakkaso, ko kayi ko kakkayi. Ni da ma a cikin raina ko a cikin zuciyata muna zaune babu wanda ni gani a jihar Zamfara mu bi shi tafiyar shi, abin da yake so mu so shi, da abin da yake kauna mu kaunace shi, face mutum biyu don su gani da adalci. Mai girma gwamna Matawallan Maradon, mai girma Muhammadu Tukur ɗan Fulani, domin ranar ma ya bani wani abu ya yi mani shi wanda ya hana ni kwana don haswahi, don ko yaƙi a kai ban wallahi hana da kwana, amma ranar na yi kwana ya hana ni kwana har asuba. Sai na wani ƙata har duba ni in gani in tambaya shi mina ne wanga. Ni shiru ni ce to ban ce kun to kai mu kai can wuri. Akwai muna da wani a gidanmu duk da haka an ce kaɗai magana in sassauta, to gaskiya idan na ji daɗi zan faɗi, kuma in shawo ya faɗi zari wallahi, don wallahi ban koyo a magana gaskiya ba sai kai hankali duk ɗiyan ka ne sai kai hankali don Allah ka toshe kunnuwanka. Wato daga farko bugu da ƙari duk abin da kun kaga me ya koro shedan da aljanna asara ta koro shi, to shi ya koro wani don an yi lokacin da mai girma gwamna bai jin magana kowa sai ta wani tujarari. An yi lokacin dibin ya kai ko tsoro ne ko kuma dibin ya kai wai sai an faɗa ake ji ko mine ne, to mu mu sani ba, sai muka kawo na gani mun ka yada mun san dai ƙarshen alewa ƙasa yau tunda mun san duk ɗan hasada wallahi bai zuwa ko ina, saboda abu biyu ne ya tuza ta mutumin nan zuwa uku. Mai kun ka diba fir'auna abin da ya fi abin da Allah mai abin da ya kaso shi ba da kira kan shi Allah ko shi dan ba kira kan shi Allah ba, amma kuka riba abu ko abin da Fir'auna ya yi kaga ya yi zumunci, to shi wanga mutum bai son zumunci don azami ne na ɗaya kenan. Sannan duk wanda bai son zumunci don azami ne don akwai kowane lokaci sai Allah ya sako zane daga sama ya tokari ga ƙasa. Duk wanda Allah ya sa yanke wannan zumuncin ba shi ba rahama Allah, wallahi ko ka sai ka dawo duk uban da ya matsa na ɗaya kenan. Sannan na biyu ka bi iyayenka, ga uba ne na wasu dai uban su ɗaya ranar ma da ne su babban takalmin dango ne kusko shi wai ɗan ɗan sa wai uban sanata ne ka ji na biyu kenan, ka ga baka yi uwayenka ba kenan. Sannan na uku uwayenka su ma magana kana musu baka gana su da da wai kai tsaye za kai wai kai mai kuɗi ko kuma kai mai mulki, ƙarya kake. Allah siyasa ya kai ko mulki ga Allah sai wanda ya gada kuma zai bashi ko kaso ko kakkaso, ka ji bu kenan. Sannan na uku ka ciyar, idan kun ka ji mutumin nan kun ka gani mutumin nan tun da ya kafa da sanata ina gano dai shekara 8 yana sanata, ku dibe shi da kyau ku gani wallahi ko makarantar allo bai ba, amma saboda mana jakai wai mu duke wai mu ce mutumin nan muka so. Ku ba ku kallon mutane, ku ba ku kallon aƙida, ku gani muwa cancanta muka zaɓe ba mu son jama'iyyarka kai ga mu bi. Ka ji na duke da ka gaya maka, kaga abin ka ƙwallo ce gidan ƙwallo ne ya fara yi abin ga maru, amma da ya gaje kwano kuma kasa, amma kai ɗin karuwa ce kai zai sai maka haya nan da kuɗi 350 ka hau. Da muna tafiya ranar na ta jiran abinci wani ya gama abinci aka ce wai kanan sanata ne nace in zuwa a can da ba. Ƙarya ne wallahi, ni wallahi ba ƙane ne ba ne, don in ƙane ne nace wallahi ban ta can kawon masa. Ko yaushe bakin mu fari ya kai sai ka ce mun ja eto. Wai a ce wai kanan sanata ne. To wallahi bai yi ba. Na rike da Allah da hasara wanda gidajenci wallahi talauci wanda zaman gaba wallahi bai yi wa. Ban ni na faɗi da ihu don yarda a yi, ni na shirya akan mai girma gwamna Mutuwar ne da mai girma ciyaman fati, na rike da Allah na shirya ko ka halbe ni ko inda ta canza ka ɗaya kenan, in kansa aka kashe ni inda ni mutu canza ka duk uban da matsayi wallahi sai ka tafi kai ma. Sannan in kuma ɗaure da kai wallahi sai ka gane tunda ba kayan ka ne cewa in ka taɓa ba naira 10 ka hito ka faɗa mai in baka abokan ko da ka gani haure ya tana kan gani. Don haka ban hasabin mai girma gwamna kuma ban hasabin mai girma
ciyaman fati wallahi baka isa ba wai ka turo a ɗauke mu akai mu gidan Umar Faruk to me zaka yi muna sai yanzu daga baya na rance da Allah da Annabi duk wanda saka tunkara ta ban magana ta zama yi karshen ta ta kashe shi wallahi saboda shin da kai zan shawara shin koko da talauci ko da abun da nika so ayyaka wallahi ba shi yiwu yanzu ka ba ka gani idan kai ka saboda ana kashe gwamnan hawo sai ka ce kana Germany ka ba haka ne wallahi ran har ake da dare mutu wallahi ba sani ba gibi ne da asarci ka kina kwatanta maka wannan ka duba ka gani yanzu in ka ta garejin mai lena ka duba ka gani aka titin nan don ka ɗauko ka share ka ɗauka ka tuwo ka ɗora ka kwanta wai a ce bai aiki ka zo ka duba ka gani majalisu duk abin da kake gani ka sa idanunka ka duba ka gani abin da ya sani ka don huban jiran ka kuma wallahi ba ka da abin da za ka yi mana na rike da Allah don karshen da ni addu'a sai Allah ya haɗa don kai kazami ne ban gudun ka wallahi ban tsoron ka to don haka ni tsakanin ni da girma gona mutuwan ne da zuri'a bani sambo wallahi wani ɗaurabi ne daga nan ya in ma yaƙi za a yi a kan shi mun yi kuma ku huta kuna zage kuna cewa wai gida a raba kakka jiran gida ni har sama ina da gida ka ta gidan ka raba sai ni sai mu hasabin gaskiya yanzu ka duba girma ba taɓa mutumin ba wanda yana zaune wanda Allah duk duniya ba kadiba gani bai girma gona mutuwan da yana zaune bai ma sani bacci ya kai Allah ce wai shi suka so yace ka tashi na muka goma shi da kai sai mamaki tunda ba wani ya kafa ba kuma ba wani ya sa mai Allah ya sanarwa da kai ne an ka zo an ka bashi gwamnan ga ya hau ka zo ka diba gani saboda kariya irin ta dan adam da dan adam irin yanda ya kaso da ya kara ma dan adam mai girma gwamna yace gaba ɗaya ɗauke mai na tudin waya a dina kasan mai al'umma duk duniya kuma taɓa wannan ba kadi ba gani wannan sannan yace makarantu ana kasan mai al'umma tunda ana kasan mai al'umma ga makarantu yace duk gaba ɗaya a rufe makarantun nan kadi ba gani ko sai ai kayan ilimin nan za ka zuwa wajen duk inda haka so amma ce a rufe wurin nan wai a ce wai bai aiki to haka so ya roshe ko so ya gyara ta koko ta iya baka gani kadi ba ka gani to wai so haka ya roshe ko so ya sake gina wata koko shi ku kalli abin nan ku gani don Allah don annabi ku saurara kuma ku aje hankalin ku guri ba ku gani ku zaɓi mai ku adalci ku yi mai ku adalci yanzu ku ba ku gani ranar mai girma gwamna ya sa an ka ɗauko ni har mamaki ne ka wai abun gada ne ka gani nesa ka wata sai dai ka gane ka bashi wai ranar wai ga muka gwamna saboda ba girman kai saboda daraja dan adam ya ɗauko hannu ya ba mu muka gaisa wai mu ci abinci kuma tare da shi kan ba gani ni ci ne kai amma mamaki ne kai wai shin wai gwamna ne ku wanda aka kama wuri ne ko ku ni ƙara duba ni tashi din zanna anya ko ga gwamna ne ni zo wurin babai to wallahi gwamna ne ce gwamna ne ce ni ce da ni ce to dai a shako aka yanta ni ta yi duba ya gani ya biyo isko baba ya gaisa da baba ya ce baba ta so ni ce kai gwamna ka haka daga shi shugaban kasa ni ce gwamna ka haka to yanzu sai na ba kwatance da wani abu nace yanzu a ce misali cikin ɗiyanmu wai cikin ƴaƴanka mu da muke tare da kai shin saboda Allah nake so ka dubi wani abu guda ka gani anya yanzu mutumin nan yanzu a ce shi an ka ba aron rana hau gwamnan nan ko da na sakon bai kana zuwa wuri ne sai ce wane ne nace ka kowa sani ba mai gana ma arkani sai ba mun kushe da dariya yace shi ko bai zo haka da nace kana so mana ba su wannan magana ba don Allah kai magana nice ba kai mana abu nice wallahi bari in faɗa mata na rike da Allah mutumin nan ko da wasa in kun ka zaɓe shi kun ka bari ya gwamna tsakanina da Allah sai kun kwammace mu kwamma mulki hamala da shi wallahi da mu da shi sani ne ku ku san shi ba tsakanina da Allah sannan mun ka dawo wanda kadiba ha gani mahaifi ne ya mahaifi ne ko duka mai magana yace kawa Allah kawa girman Allah ka agaje mu ko da fuskar gace ka dan gyara mu na mu samu wani daura aure da wani abu sai tashi buge riga tai wai baba ya faɗa nace gaban mu nace ni da saka to kana dillancin giya gida canji ka zo ka isko uban ka kula ta ayya haka wallahi wallahi ya rike da Allah mu to din bai da ku tsakanina da Allah wallahi sai mun hana shi shigowa zumunci in kai yanke shi la ba a samu wuce shi har ta duniya ta tashi
ba abin da ya sha mana kai in ka ce ai ayi amma ni ban matsa ka don na san ƙiyayya nan gurin ba ka so na saboda ni ma tun da ba ka so na wallahi ban son ka saboda wallahi duk ba ka so na ban son ka ka kawo cewa kana so na in so ka amma wallahi in kana so na kari ba kare ka gani ko kari ba maciji ka gani kari ba kura ka gani duk sai ka za su saboda kyautatawa da kakai wasu za ka sun biyo ka ko ka kama su to sai in tauni da kawai na 30 ka ci mutunci karyar ka wallahi bai yadda wallahi baka isa ba da talauci ba na zaman gaba wallahi bai yadda ko yaushe muna ta gudu sai ka ce ka diba ka ga da muka ta gudu sai ka ci wadanda ce gwaza ko yaushe to wallahi mutum bai isa ba na rance da Allah ba mu fasa ga girma gwamna ko wani na shigo nan wanda ke tare da shi ko kaso ko kakkaso na faɗi ko kaji ko kakkaji ka tahiyar ka tiyar ka kaso ne ni dan uwana ne kai kuma ka da mutum ba ta uba da kai ne don haka ni kuma tun da kai so na koso ne mai girma gwamna ka diba ga gudan ka diba da gwamna kai ta ba duk jihar da gaba ɗaya karkashi da suke amma mu ya zaune wai ya ci abinci da mu a kai mai ba mu hannu mu gaisa ce sai ya ma hotuna da mu wani gwamna kai haka shi kai ka gani wuri ne na rince da Allah in zai fara zuwa wurin ka sai ya fara sai karshen ta sai ya ci amare ka misali ma yayi za ku bar aka walakanta dan adam don gaba ɗaya shi Allah bai mai rayuwar son dan adam ba bai so wallahi na taɓa zuwa wuri ne na rince da Allah da annabi gidan abinci wai in biya ni ce ban da bakin ciki yanzu ban da bakin ciki da furtatawa ga irin rayuwar mu saboda Allah da annabi da yake ba mu son kanmu ka duba gani akwai wani dan uwan mu ko kuma kanan mu yana na yan doto tun turi mu ba mu da dan daudu amma kai mu dan daudu ya kai mu da dan uwa ya kuma dan daudu yana sabin dan abinci kai da kana iya kama DPR sannan kana iya rika cewa ne dan majalisa ka kare ka zo haka ka to ka duba kan ka zo kana sabin dan abinci sai ka ce dan daudu ai wallahi sai da almajiri tsaro ne nan ba dai ni ba amma saboda bakin ciki da yake kanka kaka ciwon mutunci kai kirari wai ana magana ka ce kai waye ne ina ka waye kullum baka iya samu ba kun bude magana ka ce waye ko ka iya magana ina ka iya magana gidan baka iya magana a ina ba kauyen banza ba kauyen wuce ka tashi ka zo ka ci mana mutunci wai ka bude baki ka ce ranka ai ka ga ba za ai don wallahi tsakanina da Allah wallahi ina da abun da zan saki ka gane ta ga wayarka na rance da Allah da har tango sai ta gagare shi shigowa tsakanina da Allah wallahi ne saka sai ta gagare shigowa in ka kashe ni ta ya ba ka da gudu da ka wuce ko ka daure ko ka kashe ni ka san kashe ka to mina gudu don ni to don haka wannan abu mun yi godiya kuma mun gode ko muna cikin ƙarin godiya da mai girma ciyaman da mai girma gwamna sun ɗauke mu ƴan uwa sun ɗauke mu ƙanne kuma sun ɗauke mu uwaye gare su kuma mun ɗauke su uwayenmu to wallahi na rantse da Allah mun gode kuma wanga abu alhamdulillah ni bukata ta biya abin da nake so faɗi a sakai ga duniya na faɗi don mutum in yana da inci ta hoga ni abin da za ka yi ka zo kai don haka mun gode cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim okay sama okay jama'a yan uwana dangi na maza da mata assalamu alaikum ni sunana Bilal Sambo Marafa sakataren wannan kungiya ta jirgin fitan Bani Sambo Malam Sambo jirgin fitan Bani Sambo ta shafa kuma kani ga Kabiru Marafa sannan ɗaya daga cikin waɗanda sun ka assasa wannan tafiya muna mamayin baki barka da zuwa. To bayan haka lokaci dai da dawa muna jiran wannan rana Allah shi kawo mana ita domin wanda ne muna jiran ta wannan rana mai albarka kuma mai tarihi domin a cikinta ne mun kai gudun hijira mun ka zo a gaban wannan ofis mai albarka wato ofis ɗin jam'iyyar APC na jiha bisa ga waɗansu manyan dalilai kamar haka muna shaida mu jama'a da cewa daga yau mu yan uwan Kabiru Marafa jinin shi kuma tsatson shi daga yau mun bar tafiyar Kabiru Marafa mun koma tafiyar mai daraja gwamna
honorable Dr. Bello Muhammad Mutawalli. Allah shi ba shi nasara, Allah shi taimake shi. Saboda haka mu dalilin mu na cewa ya cuce mu, ya ci amanar mu, ya ci amanar zumunci, bai amfanar da mu da komi ba, kuma bai tsina na wanda komi ba banda bakin ciki. Saboda babu wani sha'anin zumunci wanda ya kai da mu. Na ɗaya bai wata ziyara ta sallah ya zo gida, bai zuwa ganin 'yan uwayen shi, bai zuwa idan mutuwa ta zo wurin zana'iza ko wurin gaisuwa. Ya riga ya yi waci da 'yan uwa ne gaba ɗaya. Saboda mu wannan ne mun kaga da cewa ba za mu zauna haka ba, mu zauna da wannan bin so mu bi kaunan mu ba. Za mu tafi inda ake son mu a riƙa mu, shi da mun ka yanke shawarar wannan babu mai iya daga cikin jihar wanda zai iya riƙa mu in ba mai daraja gwamna ba, shi dai muke isha shi mana wannan hawaye. Bayan haka shi ne mun san da cewa wannan bawan Allah da shi Kabiru ya yi abubuwa da dama waɗanda idan wanka toni asirinsu to mutane masu sauran ganin shi da ko wani mutunci ko wani abu to tun daga ran nan za su dakatar da duk abin da suke so gare shi ko suka ganin kima ta yi, saboda ba mutum bane mai kima ba, ko mutum ne mara amana. Saboda kun gani ko ga mai daraja gwamna irin ya dare a shi yan wai mutunci ba abin da bai yi mutunci na arziki ba, amma da ƙarshe sai da mai mutunci. Ya yi mai mutunci, ya zo ya haɗa kai da shi da wancan tsohon mai gidan nashi domin su kawo wa mai daraja gwamna matsala. Shi ne awa kasu da yin wannan bijiri wanda ya da mutuncin da mai. Domin muna shaida wa mai daraja gwamna da shi mai girma ciyaman kada su mai da hankali gare shi, kuma kada su ramu da shi, su ban mu ƴan uwa mu za mu yaƙatai, kamar yadda ya yi muna za'ida ya cuce mu ya ci amana mu za mu yaƙashi. Mai girma gwamna muna tabbatar mai kada ya wanda kai game da shi, insha Allah wannan mutumin mu zai yi yaƙi da mu ƴan uwa waɗanda za mu yi da shi, kuma har mai girma gwamna kai ga gacin shi, kuma in Allah ya so yadda yana ji yana gani a 2023 mai girma gwamnati zai zo jihar Zamfara a sake rantsar da shi a cikin wannan jiha. Bisa ga hakan ga mun yi shawara ne mu mai girma gwamna domin kaunar da ya kai wa mutanen garin Gusau. Idan jama'a sun ka tsaya sun ka lura da kyau, sun gane cewa mai girma gwamna kamar yadda shi babanmu ya faɗi ya zo gina gida a garin Gusau don ya nuna wanda kauna, don ya nuna shi yana son mu, shi ne sai zo zauna da mu a garin Gusau. Ya gina gidan da ko a Turai iyaka gida kenan, kuma mu yana alfahari da wannan sosai, abin da ya yi muna alfahari da shi. Sannan kuma idan kuma koma ta bangaren mulkin shi na gwamnati, za ku ga shi mai girma gwamna ya ɗauki mutanen Gusau da yawansu a cikin gwamnati ta yi yana tafiya da su. Duk wanda yana daga cikin ƙaunar da yake wa mutanen Gusau, domin mun san yana son mu kuma yana son al'umma, yana son masarautar Gusau. Shi ne samuwa babu wanda ya kamata mu bi duk cikin jihar nan in ba shi ba. To bisa ga ƙaunar da ya nuna mana, shi da kuma muka ce sai mun nuna mashi. Mun zo mun ce mun fi shi kuma mun mara ba tufe shi baya bisa ga shi don wancan da bai son shi wanda ci amana shi don ya ji haushi, mun zo ɗaya da mai haushi. Saboda haka mai girma gwamna mun san kuma daga cikin ayyukan shi waɗanda ya yi waɗanda sun ka kawo ci gaban a Zamfara. Daga ciki mai girma gwamna ya yi aiki wanda yake a gama house dai kowa su mai girma gwamna ya riga ya maishe ta tamkar sabon gama house. Sannan ya yi aiki a majalisa, ko ke majalisa ya san majalisa zo ta koma duk Najeriya da muna alfahari da majalisa kamar yadda can da aka tsere wani majalisa, yanzu mun dawo muna alfahari mun shiga cikin tsara game da majalisar dokoki. Sannan kuma muna
muna sanar da cewa mai girma gwamna ya kawo gudunmuwar magunguna a asibiti domin taimaka ma marasa galihu, ya ce a rarraba musu magani kyauta. Sannan mai girma gwamna ya yi aiki ya sa wutan hanya wato sola, can da ana amfani da janareta wanda yake kullum sai an yi hasara kuɗi ana zuba musu mai, ta nan ne aka ɓatar da kuɗin jiha, ana ƙarya ana cewa ai kuɗi babu kuɗi da sauransu don suna nan suke ɓatar da kuɗi suna kashe su raba suna canye kuɗin jihar Zamfara. Bisa ga hakan ga mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya sa ya ɗauke haɗin kan jam'iyyu, ya kashe alawa a jihar Zamfara. Duk wata alawa lokacin mai girma gwamnati an ka aji ta, an ka ba alawa duk jam'iyyu sun ka goma a guda. Babu wata jam'iyya ko ka ji wani ɗan wani jam'iyya ya yi dole ka kasa faɗa ra'ayin shi ko ya faɗa abin da ya kaso. Duk lokacin mai girma gwamnati kawar da wannan, kana da damar ka shiga gidan rediyo ka faɗi abin da duk ka so ka faɗi. Mai girma gwamnati ya yi ƙoƙari ya yi haka ga ya ɗauke kan jam'iyyu. Bisa ga wannan ya yi ƙoƙari. Kuma mai girma gwamnati ya yi ƙoƙari ta ɓangaren kowa ya san ne wurin da jihar Zamfara sun san an yi lokacin waɗancan mutanen da ake zuwa aka wani alƙur'anin Allah ana jefa shi cikin masai. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari zuwa ne ya shauka wannan matsalar. Duk inda ake wannan aikin na gaba iranci an mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya hana shi ma wannan ya kamata a diba mashi tun da ya hau an gaba wannan abu har da su ga hazai yanzu ba a taɓa jin wata matsala ta faru ta game da jefa ƙur'ani cikin masai ba. Saboda haka mun san mai girma gwamna ayyukan shi na ci gaba ba ƙanana ba ne. Idan ka koma irin su jebi sakatariya duk kana ganin aikin mai girma gwamna. Nan cikin garin Gusau akwai titunan da can da sun ƙara aiki sun tashi, zuwa mai girma gwamna ya zuwa gyara musamman wannan titin na kantin daji. An yi lokacin da yake da matsala babu wanda ke ɗaukar shi bai wannan titin. Zuwa mai girma gwamna shi ne titi na farko wanda ya mai girma gwamna ya gyara mutanen jihar Zamfara. Kuma har bisa ga haka yanzu mutane suna jin daɗi wannan titin, yana cikin wannan titin gaba da matsala kuma girma gwamna ya zo kai ƙarshen shi. Mai girma gwamna dai ayyukan shi sai dai a taƙaita, amma mutum ko kwana ya zai yi ta ya waye gari in ka kama lissafa aikin mai girma gwamna to sai ka mance irin su kamar akwai irin filin jirgi. Duk mai girma gwamna ya yi kokari ya samo mutanen Zamfara shi. Mutane suna ganin kamar can abubuwan bai da amfani ana ta wani tsohon da sauransu cewa ya ɗauko aikin filin jirgi. To mai girma gwamna yana son in kai Zamfara kamar daidai da tsararta wanda sun ka daɗe sun ka bata baya. Shi ya maka su duk irin waɗannan ayyuka. Saboda haka waɗannan ayyuka na mai girma gwamna wata ayyuka ne na masu muhimmanci. Sannan kuma mu dangin Kabiru Marafa zo gaban matsaya za su gada cewa wai mu sun ji zahi mu mai hakan ga da sauransu. To duk abin da su faɗi su faɗi mu daga mun gama nama aiki. Kuma da sai kuma in Allah ya yarda mun san da cewa shi da yaka cewa haka nan su yi mai wanda ya taɓa mana shi ba in yana son Kabiru sai ya koma ya tabe shi bai yi ba mutane haka nan ba, shi ban ne ya gudun makau ko da gudun makau ba. To saboda haka kowa siyasa ce, kowa na da ra'ayin ya je inda yake so ya yi abu kai. Bisa ga haka ga waɗannan bayanai dai da shi an ci mu taƙaita. To za mu taƙaita daga nan. Allah shi taimaki mai girma gwamna, Allah shi taimaki mai girma wani bashiya ba. Allah Ubangiji shi gwada mana da kai da gwamna kun ƙare lafiya. Kuma Allah shi haɗa kawo da mu da ku. Allah sa ku mana amana. Wannan ruwan haka ga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mai girma ciyaman Alhaji Muhammad Tukur Ɗanfulani, mai girma mataimakin ciyaman tsohon mai martaba na Bafura, sakataren jam'iyya Ibrahim Umar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wato wannan tahiya tamu wato muna ne zama ga cewa to wai mu ya kamata gare mu bai kamata ga zuwa malam sama dan ashafa ba su zo zura a shehu usmanu suna cikin gwagwarmaya su suna zannage saboda ni don kasancewa don mu muna son tarihi mai mai ta kanshi malam sama dan ashafa da shi da malam shehu da shi da shehu usmanu dan fodiyo kowa ya san taronsu ya san kuma gwagwarmayar da sun kai a kan wannan sun muka ga to ya kamata mu fito gaskiya mu zuri'a malam sambo mu ruwa zuri'a malam shehu usman baya don ita sun kai gwagwarmaya can sun kai nasara sun ka kan daular islamiyya to mu ma muna son yau mu ruwa ma jika ne jini ne jinin sambo su zo su ruwa ma jinin shehu usman baya min don a yi wannan gwagwarmaya tare da su wanda yake muna kallo ana yi babu da cikin ku fito ni yanzu lokaci ya yi na fito a yi da ku zuwa sambo ina kiran ku babu sambo ku tashi daga kwana ku halka ku fito a yi da ku a dama da mu a sha da mu kan mu zan Najeriya muna kallo ko mu kuma muna guna gudu a'a ka fito a yi da kai don haka nan sai na ce to ya kamata to mu mu ta mu kawo kungiya wanda mutum da zai taimake mu wanda za mu zuwa mu fito da kanmu a san mu don haka da sunana Muhammad Tukur Marafa dan marafan yan doton daji dan malam dan sarkin katsinan gusau gida Muhammad Gidado dan sarkin katsinan gusau Abdul Qadir dan sarkin dan malam Sambo shi Abdul Qadir malam Sambo dan Ashafa haka nan suka ga cewa to mu fito sai muka samu jam'iyyar ga jirgin hitar babbi malam Sambo dan Ashafa mu ba da yanzu to mutawa ne jirgin hitar babbi malam Sambo dan Ashafa mu ba da yanzu to mutawa ne shi asuna ga kungiya ta mu don haka nan gwamna wallahi tsakani da Allah yadda malam Sambo shehu Usmanu an kai gwagwar baya da shi ya bi shi har kai ga nasara to wallahi shi za mu yi sannan makamman da na malam Sambo da ya ta jefawa to suna na ba har kwasuwa su kuma na rike da su da haka nan in nan kai na fi bidiyon kai da yi alkaru ɗin da za mu taimaka su duk wani da ya ga ajiya ya za mu gama da shi don haka nan cewa an ce bani Sambo ba kowa ba ne to wani masu mutu mu nuna mu kowa muke so an bani Sambo kuma menene kuma ka da in sun zo da san ba a cin yaki to da me aka cin yaki da mataimaka to mu an mataimakan shi wato gwamna a kan wanka tahiya da shi Usman da taimakai haka za mu taimakon shi to haka nan wato wata martaba da Allah ya kaddari shi yau shi gwamna da ita an ka zo ana kotuwa wanga ya kada wanga ya kada wanga ya kada suka bidin da ƙasa sai Allah ya ce kai ƙarya kuka yi ba gaskiya ne ku duba zuciyar sau gani abin nan ba da sai su ba gaskiya ba ne don haka nan waka wanda na yadda na mutumar mutum ne ka yi na gari su tsakani da Allah ta yi da kai da abu don haka nan ka zama hannun nan na miƙa maka ita amana da duk wanda a cikin zamana ka riƙe su amana kuma alhamdulillahi ya riƙa amana saboda ni akwai tausan akwai jinƙai ga tafiya don haka nan sai muka ce to mu mu zo wannan yin kalma da yau mu shiga cikin shi sannan ita siyasa ba ha haye wuce gare mu yana duk ɗan sarauta wato siyasa ba haye ce gare shi ba in kun diba kun ga tarihin Sokoto kowa ya san firimiya kuma ya san aikin da firimiya ya yi a lokacin da firimiya ya zo yana gaban da Alhaji Hashim da Alhaji Mai Arbo da Alhaji Mai Arziki ubanwan kashe timan na Nijiya duk yan waɗanda su duk daga na Lado da shi ubannin Alhaji Mai Arziki yan nehu ne amma bisa daulayi cikin hikima ce da iyawar shi zama yana ɗan sarauta ya dawo da su suka koma NPC bayan ɗaga na Lado ya ci wakilin Lagos sai Sardauna tona teku
da ya yi ƙoƙari ya yayyake na rano ya dawo da shi yau ya koma kuma ya yi ara shi kuma ya ci ƙarƙashin NPC to don haka nan Sardauna ai kaga da ya zo ba cewa a kama su a ta ɗan rubuta a banka amma waɗancan da sun kauce ba su godiya ga Allah ba mutum wanda sai ya hali da gidansu shi bai ce a tantance wani ba bai ce a wani mutunci ba amma su sun kaza da Allah masa garawa sai sun kaza ba za su ai bari mace mutunci mutane ba a tantance ka saboda jama'a Allah ya ma ka yi godiya da Allah ya ce in na baka ga gode in ka gode in ƙara maka to mutum da sai ya godiya ga Allah sai ya ce ina mutane sun kawo suna jaya da ni wannan suna ta kokowar nan sun kai tashan ƙasa ku zo in ka kaɓe muku ƙasar nan da gare ku sai suka ce a wato sai da iko Allah ba da haka na ba su biya ke shi ko Allah shi ka ba da abin da wanda so sabbi da su maɓulin da rahama tun da an kai aka abin da ya fara ba inda ƙulin da ta sauka sai da mutuwa ne don mutuwa ne yana nan da Allah ce kai mutum da zo kai ne su ko waɗanda daga mai gida sai wanda ya zo ne kai wani ne ce zo ni ne ma zama jagoranci ya kai shi amma shi ba haka nan ba yana Allah ya ce zo ni a tuntun ma kamar sha'u Allah shi amma dukkan mai ya ɗauko ya ce mutum da na baka don haka nan ni abin da kamar shawara har yau to ku fito ku dawo ku zo wato mutumin ne ikon Allah ne mutumin ne 26 ba ta yayya kai an gwamna wallahi insha Allah 26 ba ta yayya kai an gwamna don haka nan sannan ya yi wani abin da kuma har yau ba da yi shi mina ne da zuwan shi yana gwamna farko yayi an kari abin ga kashe-kashe gonaka ya tashi bai tsaya ba sai da isa wurin kashe-kashen nan da kai ne ya ta yi gano mutum ne masa jaji an kari bayan ganin ne nan an kada bukto su ma ya tashi ma ya ta ya masu jaje ya abin gansu to don haka nan sai wasu kuma ɗancan sai an yi kashe-kashen ba an yi kashe-kashen maimakon wai a ce a jajanta wa talakawa a abi za a wasu sai daga an ta yi sai a jirgi sai a yi dubai wurin kasuwanci to mu ba shi ya kawo ba mutumin ne ba shi ya kawo shi ba kuma mutumin ne ba kasuwanci ya gada ba mutumin da jagoranci ya gada don haka nan shi gwamnati jagoranci to ba a ranar da harkar dole ba ita kaso ba talaka ƙarƙashi ne su ne ƙoƙari ya ga cewa talaka mai gyara halayensu to alhamdulillah lokaci ne saboda cikin da a cikin zuciya tausai ne sai ya sa cikin sauran 'yan siyasa waɗanda suke tare da shi sanatoci mai wakilan abuja sannan sai nan ne hasa a sabali duk waɗanda kaga zuwan da ya ce ya yi bari na ku zo ga motoci ku zo ga babura ku zo ga dutse na bangan injin nika ku zo ga terori to haka suka biya su a banka ashe shi abin da zo zai yi kawo shi ba ya zo don ya yi cin mutunci da zama ba ko kyauta da kuɗi kamar da saura sun kauce to shi ba haka nan ba mutum da ya zo ne ya taimako da jama'a sannan abin da ya yi lokacin da ya zo ya yi sulhun nan da mutanen da cikin daji sun ka karɓi kira an ka zo ana ta sharo ana ta doro ana baura ana dando duk mutane sun yadda an dawo ka so ka ga mutum da ya jawo aiki zai aiki sun ka ce to in muka kyale shi wallahi kun ya za mai don zai yi abin da ba wanda taɓa yi da don ku zo mu taɓa ɗauka abin da kamata sulhun nan da za mu taɓa watsa shi wanda sulhun nan kan da sulhun nan mu taɓa watsa shi don haka nan sun ka tai sun ka bi ta ƙasa da sihice-sihicensu da tsaye-tsayensu sun ka koma sun ka watsa al'amarin nan don gani mutum wanda ya gaban ka amma duk da haka nan na wallahi da yanzu jirgin sama wanda da yanzu ko da tubai ka taso wanda da yanzu za a sauke ta baka da baka inda ka ga za su zo inda imamai ka kake inda ga ingila kake duk kakan za su zo amma sun ka zo amma duk da haka nan yau ko yanzu jirgi na sama ko yanzu jirgi na sama haka nan alhamdulillah mun gode ma Allah da wani kokari da ya mana sannan dangane da shi mai daraja gwamna wato mai martaba ya yi wani abin da duk kuma sauran gwamnan da su yi shi ba kamin ya zama gwamna sai da ya kera gida shi kusa ba mai irin shi cikin soyayya ba wanda ya yi wasu ma sai da ma an ka sai musu gida sannan yau suka cikin gurin suna bangon wasu na gida sannan ruwa su da shi
yanzu aka samu su shi aka ce aka ce ganin ka zanna don baka da gida sai ka zanna don haka nan mu mutuwar ne ba mu da abin da za mu alfahari da irin shi cikin Zamfara kuma duk mai hankali Zamfara ya san wato mutuwa alkhairi ne ga kowa alheri ne ga kowa mutuwar ne ban bai da kowa da shiri kowa da alheri ga baka an zo ku taɓa gwamnatin da aka zo ana raba mana a raba mata a ce gashi nan ga jari da kusan ku jari masu kuɗi masu abin nan duk kowa an ba shi jari to alhamdulillah wanga gwamnati muna mata fata alheri ba kuma 27 ba wallahi insha Allah 27 ma in ta yi sai wanda ya ɗauko ya ana sannan ba wai ba da sai wanda ɗauko ana 27 haka nan cewa wai 27 a'a ya ƙari 27 ɗin shi kuma 27 sai wanda ya kaso ya ce ya yi min sai tafi gani ana in Allah ya so don haka nan sannan sarakuna ina take girma sarakuna ta ba nun dan sarauta ne amma tun da kana wakanta sarki a wadanta shi ba da wanda shi ba to abin da za a yi da sarakuna ba amma yanzu sarakuna su zan sarakuna suke saboda mi don da su aka yi ba a ibada da su aka yi yanzu haka nan Allah ya kuma cewa ina godiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a madadina da dukkan jama'ar da ke nan muna mu manyan baki barka da isowa wannan lafiya da Allah ya haɗa mu lafiya Allah sa kowa ya koma gidajensu lafiya Allah kai mu da jagora ga wannan tahiya Allah ci mu jagora ga tahiyar mu tawalle da ta dan fulani daraja annabi da alqur'ani kowa ya sani abinda muke cike da kabiru marahun ba a sani ba yanzu an sani muna ta haƙuri muna ta naƙuda muna ta tahiya da shi muna rufe asiri bakin gwargwaro da mu da banza da yana gani ya muna bai muna ba ya makanci to muka ga me ya dace mu tawo mu jajirce a yi tahiya da mu da mai girma honorable Matawalle muka zo muka jajirce mun bi shi insha Allah ba gudu ba ja da baya muna nan tare da shi 100% muna fatan yayi 8 in Allah ya gwada mu raka shi Abuja bi izinillahi Allah ya kama ku jagora ran kai rade Allah ka aza ku bisa ga makiya ta kowane bangare domin wanga mutum ya kasance shi dan ne ta kowane bangare abinda za ku da kun ganshi ku ja ayar Allah a'udhu billahi minash shaitani rajim da sauran kalmomi abinda za ku yi kenan Allah ka taimake mu Allah ka taimake mu jajircewa da kuke bisa ga tsaro Allah shi ba ku ikon jajircewa 100%. Domin da muna bacci da ido guda yanzu idan mu lahiya lau muke bacci mu falka Allah shi taimake ku da ku da mukarrabanku alhamdulillah ala kulli halin Allah shi saka muku da alkhairi dan albarkar Qur'ani gashi